Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. A jiya ne aka bayar da belin 'yar jaridan Nijar da aka kama a watan Satumban da ya gabata, inda mahukuntan jamhuriyar Nijar suka ba da belin 'yar jaridan nan Samira Sabo, wadda da suka kama tun a watan Satumba da ta gabata. Kamar yadda kungiyar 'yan jarida ta duniya wato Reporters Sans Frontières da lauyanta suka sanar a jiya Laraba. To jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. Jama'a sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. A jiya Laraba 11 ga watan Oktoba ne aka ɗauki Samira Sabo daga ofishin 'yan sandan farin kaya don gabatar da ita a gaban alkali mai bincike da kotun birnin Yamai, wanne ya saurari 'yar jaridar da hukumomi suka cafke a ranar Asabar ɗin da ta gabata. A ƙarshe an yi mata sakin talala, abinda ke nufin za ta iya ci gaba da gudanar da harkokinta, amma kuma ta kasance cikin shirin amsa sammaci a nan gaba idan watakila alkali ya buƙaci ta yi bayani. Matakin kotun abu ne da mijinta Abdulkadir Nuhu ya ce sun karba da hannu biyu. An samu wajen kamar awa 4 ana ta da yi zanzantawa, abinda ake tamanin ka da shi, kuma kaga juji kuma ya ba da belin ta ce ta yi kamar sakin da ake maka da baya, kuma abubuwa da ya yana zuwa ana abubuwan. Gamayyar kungiyoyin 'yan jarida ta ƙasa wato Maison de la Presse ta yi na'am da sakin Samira Sabo. Ibrahim Musa shine magatakardanta. Mun yi farin ciki da wannan saki na talala da ta samu. Hankula da sun fara kwanta, Samira Sabo ta samu kuma ta koma kin iyalanta. Kafin ta bayyana a ofishin 'yan sandan farin kaya, mako guda cir aka ɗauka ba tare da sanin takamaiman wurin da ake tsare da Madam Samira ba, wacce wasu mutane sanye da kayan farar hula suka kutsa gidanta suka kuma yi awon gaba da ita cikin wani yanayi mai ɗaure kai. Lamarin da ake kallon sa tamkar wani yunkuri ne na rufe bakin wannan mata, jagorar kungiyar masu fafutuka ta yanar gizo. To sai dai wani mataimakinta Mamudu Jibo Hamani na cewa aikin faɗakar da jama'a yanzu aka fara. Nous sommes plus que jamais déterminés à continuer notre travail de veille. Ya ce muna nan kan bakanmu na ci gaba da aikin sa ido da waye kai da kare hakkin bil'adama, domin abu ne na sa kai da muke ƙaunar yinsa, saboda haka za mu ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Shugabarmu mutum ce jajirtacciya da duk irin halin da ta tsinci kanta ciki ba abin da ke katse mata hanzarin aiki. Wannan ba zai dakatar da ayyukanmu ba, hasali ma abu ne da ke ƙara mana ƙwarin gwiwa, in ji shi. Kawo yanzu ba a bayyana wa jama'a ainihin abubuwan da ake zargin 'yar jaridar da aikatawa ba, haka kuma lauyanta Metr Salim da muka kira bai ɗaga wayarsa ba. Samira Sabu ta yi fice wajen wallafa labarai masu zafi a shafinta na Facebook, abinda a kwanakin baya ya janyo mata cin fuska daga wasu masu amfani da kafafen sada zumunta. Wasu ma har da kalamai irin na barazanar kisan kai, saboda a cewar su ba ta son ƙasa. Haka kuma wasu ke zarginta da kasancewa mai alaƙa da ƙasar Faransa, kamar yadda ta sanar a shafinta. Cikin rahoton namu kenan daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.